buga mana tambari yi murna yau shagali biki. Aminu Aliyu ne aka yi wa nadin sarkin Fulanin Ɓaure. Buga mana tambari yi murna yau shagalin mu ne. Aminu Aliyu ne aka yi wa nadin sarkin Fulanin Ɓaure. Tabbas idan har ka ji tambura da kakaki wannan duk na gidan sarauta ne. Shekara guda da naɗin sarautar ka alkhairi ce ga mutanen cikin garin Ɓaure. Magajin baba Allah jikan sarkin Fulani, adalin bawa maso ci gaban talakawa. Wannan shi ake kira da kirki ya tafi kirki ya dawo. Ashe dai abubuwan kairi na marigayi ashe akwai magajinsa. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da sarkin Fulanin Ɓaure ya yi daga lokacin da ya kasance an yi naɗin sarautarsa na shekara guda akan mulkinsa. Gashi nan wannan maulo ne inda ya yi shi cikin lungun Liman wanda yake cikin garin Ɓaure, inda ya gina wannan katafaren masallacin shi ma duka yana ɗaya daga cikin ayyukansa, wanda daga nan ne muka garzaya muka tattauna da wani bawan Allah mana bayani kamar haka. Yau to da fari za mu so mu san sunan ɗan matashin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Adam Ɓaure, kuma cikin garin Ɓaure hedikwata ne. Nan shine nan shine wata. Babu abin da za mu ce ga wanda ya kawo asasa aikin nan sai godiya da fatan alheri. A da a baya in za mu je mu samo ruwa sai mun shiga can cikin tasha kuma sai mun biya. Amma cikin ikon Allah da amincewarsa wannan dama da aka ba wannan bawan Allah ya zo cikin ƙanƙanin lokaci ya gabatar mana da ayyuka na ruwan sha. Wane ne wanda wannan masallacin? Malam Aminu Dagaci, sarkin Fulani. Sarkin Fulanin Ɓaure. Muna ƙara godiya a gare shi da waɗanda suka asasa wannan aiki. Amma kafin nan wannan unguwar ina suke zuwa ɗaukar ruwa? Gaskiya da a baya sai mun je can cikin tashar muke samun ruwan sha. Kuma shi ma sai mun biya. To fa. Masallaci gashi kuma muna sallah. Da shi ma a bayan muka tashi da asuba tazarar da muke samu muna iya ɗaukar tsawon lokaci kafin mu je sai mu tarar da an gama raka'a guda ma saboda nisan da yake tsakanin mu da gidajen mu. Amma cikin ikon Allah da amincewar sa ya kawo mana wannan dama masallaci gashi nan gab da mu. Dan yanzu haka ne nake da shi. To masha Allah Malam Mahmud, Allah tabbatar da alkhairi. Mu kan babu abin da za mu ce sai dai godiya wurin Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Wannan ma masallaci ne wanda sarkin Fulanin Ɓaure ya yi kwangilar buga shi, gashi nan wanda yake hanyar ɗan a cikin garin Ɓaure, sannan kuma ya yi ƙoƙarin yin famfo a jikinsa wanda shi ma duk a cikin ayyukansa na alkhairin da ya yi a hawansa wannan karga ta mulki na sarkin Fulanin Ɓaure. Da zuwansa sosai da dama matasa sun shiryu saboda ya yi ƙoƙari wurin yaƙi da abubuwa da dama wanda ya kasance illoli ne ga matasa. Muna godiya, Allah Ubangiji ya dafa maka. Amin ya Allah.